الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. yan uwanmu kuma aminanmu abokan aiki a wannan safiya ta yau an fata su sarkin jama'a da tawagarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo yan uwanmu gida domin wannan ziyara, domin karfafa zumunci, domin mu ƙara sanin juna, matsayinmu na yan uwan juna, musamman wannan bangare na duniya da kakanninmu suka yi ƙoƙarin fitar da addinin musulunci. Muna cike da farin ciki farko kuma duk abin da muka yi, abin da muke wa yan uwa ne a ko'ina, kuma ƙara nuna farin cikin mu da Allah kuma ta da kawo ku lafiya. Muna son mu ɗauki wannan dama mu ƙara yi wa juna ta'aziyar rashin ɗan uwanmu da kuma ƙara maka addu'a akan wani matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, domin Allah ne ya baka ba kowa ba. Kuma alhamdulillah muna cike da farin cikin jin yadda jama'a suka ji daɗin wannan shugabanci da Allah ya baka. Mu fara jan hankulan juna, mu san shugabanci ba abu ne mai nauyi mai muhimmanci ga addinin musulunci. Saboda haka al'umma suna duba yadda za ka taimaka musu su yi rayuwarsu, su yi addinin su yi kasuwanci su yi zaman su lafiya da sauran mutane. Kuma alhamdulillah muna cike da farin cikin ganin ko kuma jin abun da ake faɗa mana game da kai a ta Allah ka wannan matsayi. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu tare da ya ba mu kai, musamman a wannan lokaci mai tsananin rashin tsaro a ƙarshen mu baki daya.